Labarina. Assalamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, Jarumi daga masana'antar Kano. A Labarina role din da na taka shine na Lukman. Lukman a cikin Labarina mutum ne mai hankali, mai sanin ya kamata mai hangen nesa. Mutanen da muke aiki tare da su, nun kwarewar su da kuma sanin cewa wannan shine director Mala Aminu Sere yau gashi muna aiki tare da shi. Gaskiya da abubuwa irin wannan su Nafisa Abdullahi, Hafsat Idris, Nasir Naba da dai sauran su wanda muka aiki da su. Saboda wanda muke gani ne daga nesa kuma ga su a kusa yanzu muna aiki tare da su. To, kalubale da na fuskanta shine cewa rashin kwarewa a lokacin. Saboda ina ganin duka wannan film din da nayi, shi series din nan da na shigo shi, shine film ina na biyu a duniya kenan. So, ganin cewa yadda aka bani script da kuma yadda nake haddar abubuwa da yawa, abubuwan sun min yawa, bodin din gaskiya akwai shi da yawa. To gaskiya ina ganin cancanta ce suka gani, don ba za a yi zancen kwarewa ba tunda lokacin shine film ina na biyu. In zancen kwarewa ne za a nemo mutanen wanda sun dadi suna yin. Gaskiya ina gani cancanta ce. Kular aiki, saboda wancan kananan fina-finai za a zo a yi su a gama su da wuri, wannan kuma za a dade ana yi. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, shi Malam Aminu Sera ya kware gaskiya sosai matuƙa a wajen aiki, da kuma duk mutanen da muke aiki da su kamar su Sani Kandi, soundman da muke wannan da shi, da kuma ragowar su kansu mutanen da suke acting din a ciki gaskiya.